أما حديث قريب إلى 50 دابا بقى عنا يتقو السر ليش يتقو السر ليش قريب إلى 50 يتقو السر ليش عن يعمل دونة بقى رنا الحل كله مكتئب مكتئب أن النا da mu fara shi muka ce mu bar shi saboda yana da alaƙa da baba baba ko mun dauke shi mun so mu dauke shi ne kuma shi fara abin so yana da alaƙa da baban abun da gaba ko kuma sauran hadisan baban ya ce rahimahullah an Urwa ibn Zubair قال سئل أسامة بن زيد رضي الله عنهما وأنا جالس كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسير حين دفع قال كان يسير العنق فإذا وجد فجوة النص العنق بساط السير والنص فوق ذلك أروى يا أوتي أتكن درس دا مكدو كاين ينا أتكن أنا أبو الفقهاء السبع أروى ابن الزبير ابن الأوام التي قال سئل أسامة ابن زيد التي أنت بين أسامة أن زيد عندك قرادة حب رسول الله وعند من زار الصلاة والسلام يكي سنش أنا سنش قري التي سئل أسامة ابن زيد رضي الله عنه وأنا جالس هنا زمني أتكون مجلسا كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسير حين دفع يا منزو عليه الصلاة والسلام يكسنتي فوق يا يكسنتي هنا تهيا أكن دب الشيء لوك تندا يهتو لك عرفة وانا أنا قد أمنا قد أنسى بي يا مدى سنة أيك منزو عليه الصلاة والسلام أقول أن إموني دامتي وانا بانا بني منتي وانا amma su hatta yanda manzo sallallahu alaihi wasallam yake tafiya akan taguwashi sai da suka nakalto kamar yanda hatta yanda yake raya da ranshi sai da suka je suka gano a gidan manzo alaihi salatu wassalam dukkan al'amuran manzo alaihi salatu wassalam gabaki daya sai da suka nakalto mana saboda sun san da cewa a cikin al'amuran manzo alaihi salatu wassalam babu wani abu wanda baya da muhimmanci يتي كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسير حين دفع أي حين دفع من عرفة من عرفات يعني عند يهتو دق عرفة يعني تهيه شيء وتيرا تهيه يجي قال كان يسير العنق في منزو عليه الصلاة والسلام يا كسن تي أكن يقول شيء ينا تهيه ودع كرادة العنق وأن سنة ينتهيه تهيه راقومين إذا كتكين سنة ينتهيه راقومين معنا لوقت raqumi yake dan daga kafafun shi amma bai abu to bai kai sassaka ba kamar yana tafiya ne daga kafa bai kai sassaka ba yace fa idha wajada fajwatan idan ya samu dan kafa inda babu jama'a abun sosai nassa sai ya kara gaugawa kenan manzo alaihi salatu wassalam yana kokarin ya isa kai sai na ha Muzdalifa al-Mash'ar al-Haram saboda a can kamar yanda ya gabata a can ake sallar magarba da isha ko da lokacin sai ya wuce sai mutum ya isa can sai in lokacin zai fita gaba daya a lokacin da mutum kuma da inda ya samu yake sallar ta shi yace al-anaqu imbisatu sayr والنص فوق ذلك الان اكتيتي شيني بودا wannan abun da kafa wajen tahiya والنص فوق ذلك نص شيني wanda yake sama da haka جانا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما ان الرسول صلى الله عليه وسلم وقف في حجة الوداع فجاءوا يسالونه نتي منزل عليه الصلاه والسلام وقف في حجة الوداع a cikin hajjatul wada hajjin bankwana wanda shi kadai ne hajjin da manzo alaihi salatu wassalam yayi an tam an wannan an ba
lokacin shi da bunkana saboda manzo alaihi salatu wassalam yayi ishara cewa tana yiwa bayan wannan wannan shekara ba za su saki haduwa da shi ba la'alla alqaakum ba'da ami hada kace fajalu yasaluna wannan sai ya sanya abun da suka yi ta tambayar manzo alaihi salatu wassalam game da ayyukan haji fa qala rajul yace wani sai wani mutum ya zo yace lam ashur فحلقت قبل ان اذبح dan malamai sun yi sabani a wani lokaci ne wannan tambayoyi suka gudana wasu suka ce bayan manzo sallallahu alaihi wasallam yayi jiha wannan jamaratul aqaba wannan jiha ta farko kenan wasu suka ce sai bayan manzo alaihi salatu wasallam yayi tawafi bayan yayi tawafi a wannan lokacin yazo abun da ya dawo mina a lokacin nan ne mutane suke tambaye shi wannan magana ta biyu kuma ita ce wadda ruwayo suke karfafawa cewa bayan ya gama aikin wannan ne ke suna ya gama tawafin shi ya dawo a mina a lokacin nan ne tambayoyin nan suka fa qala rajulun yace wani daga cikin sahabbai yace lam ashur yace ban sani ba fa halaqtu qabla an atba sai na nayi aski kahin in yanka ayyukan manzo alaihi salatu wassalam can baya mun ambata ya suka kasance abubuwa guda hudu wanda ake yi na domin hajjil akwa sune da midami a bisa tartibin su saboda nan shi tartibin ne ya canza yace fa halaqtu qabla an azba kenan dab yana gabanin halq a bisa tartibin manzo alaihi salatu wassalam can baya mun faɗi yanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya tsara ayyukan shi kamar yawmun nahar akwai kalmomi guda hudu da muka ce in ka rike su shikenan haka abun ga ramzi ne na ayyukan manzo sallallahu alaihi wasallam ran hata rami nun annahab al-halq ta at-tawaf wannan sune yanda manzo alaihi salatu wassalam aka manzo sallallahu alaihi wasallam ya fara jiha bayan jiha yayi abun da yanka bayan yanka yayi aski bayan aski sai tawaf to wannan tartibin shine wannan sahabin yace bai abun ga bai ankara ba yace sai ya fara da aski ta hinyanka manzo su kara idbah wala haraj manzo sallallahu alaihi wasallam yace kai wannan yace kai yanka babu matsala kina aikin shi ya babu wata matsala waja al akhar wani shi ma yazo فقال لم أشعر يتني ما بن بأنكر فنحرت قبل أن أرمي يتني كما سينا نينكا كاهن يجيها نقبات الدا ينكا قال إرمي ولا حرج منذ عليه الصلاة والسلام يتي باب مسألة كفارة دا جيها يتي فما سئل يومئذ عن شيء قدم ولا أخر إلا قال فعل ولا حرج yace a wannan rana ba tambayi manzo alaihi salatu wassalam game da wani abu wanda aka gabatar ko kuma aka jinkirta face ya ce ko aikata babu wani abu wannan malamai sun yi sabani if al wala haraj ni ake ni wasu suka ce abinda ake ni ma'ana babu zunubi a kanka amma bai nuna cewa babu yanka a kanka malikiya da hanafiya akan haka suke amma mafi yawan malaman hadisi da shafi'iyya da hanabila wata ya'a babu komi a kanka babu zunubi a kanka sannan kuma babu yanka a kanka ya ce ana abdurrahman ibn yazid al-nakhai annahu hajja ma'a ibn mas'ud fara'ahu yarmi al-jamarat al-kubra bi sab'i hasayat faja'ala al-bayta an yasarih ومن عن يمينه ثم قال هكذا مقام الذي أنزلت عليه سورة البقرة صلى الله عليه وآله وسلم أنا عبد الرحمن بن يزيد النخعي ليلة بتكين فقهاء
أنه حج مع ابن مسعود أنا كنت تابعي يتي يا حج تارد عبد الله بن مسعود يتي فرآه يرمي الجمرة يقى عبد الرحمن عبد الله بن مسعود ينا جيها أنا ون جمرة بس أكيد كلا جيها شيء لانكو شيكم أنا جيها تا وأنا تا إبادة ودا أكيد الكبرى وجن جيها بابا وجن جيها بابا شيني وندي هي كسر مكة يتي بسبع حسنات لا إن دواسو كنانا مثل الحمص ليا ليا جباتا إن كنانا وين دكورة سماه دكان وين بذا سجى ما يجيوه ما أما وين ده تو كشيلين إني كيجها كان يجيه كيلو جدا يركي يركيجها بزيد هذا كمالش هذا إيش أقول ترى بسبع حسنات ها ممكن بس عندي بين هسا akwai dutse a gurin akwai dutse ta wadatacce yana da ko dutse a wanda musan karace saboda manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da suke tahiyya tare da wannan fadl yasa ya dauko mushi sai ya ce bi mithli hada farmu ya ce abun ga iyakumul gulu ko ne san ci shishige a cikin addini da kama haka za ku yi jihar ya ku dau manyan duwatsu suna wani sannan kuma wannan takalmi da wani abu wannan dukiya ce ya zaka abun da zaka jefa dukiya ka je ka dauko dutse tun da gurin da ka akwai duwatsu yace fajal al baita an yasari sai ya sanya wannan kaaba abun inshi yana abun kaaba tana mishi tana nan wannan kuma wajen jihwa kuma yana hannun shi na dama wa mina an yi ko mina tana hannun shi na dama in gane ko yana haka zai tsaya ga gurin jihon nan ga mina nan ga makka wannan shine sunna yanda manzo alaihi salatu wassalam ya wadi ba mu ga hatta yanda inda manzo sallallahu alaihi wasallam ya tsaya wajen jihon sai da suka na kantuma yanan kaga sahabbai sun yi namijin aiki amma wannan idan mutum ya samu sarari wa idan mutum bai samu kai ce dole sai ya yi sunna yaje abun wajen yin sunna yaje ya haramu ya ta kokoyi a gurin ya rikita guri idan mutum ya samu wannan a cikin sauki sai mutum ya tabbata sunna manzo alaihi salatu wassalam idan ya kasance akwai jama'a da yawa mutum inda ya samu almuhim wannan du'a sun su shiga inda ake son su shiga dan mutum yace dole sai yayi abin da ya gani a cikin littafi ha cikin wannan ran ko dai ha duke a dutsen ya shiga cikin haudin ake so saboda wanda idan ka buga wajen abun ga shakhis din idan ya hulle to ka san da cewa jiwa ka bade ba sai ka sake wata jiwa dole sai ta fada nan gurin da ake son cikin ramin da ake son ta fada idan ba ta fada ba jiwa ka bade ba cikin rami ne akwai kamar an yi wannan ne abun ga me yake suna kamar foto akai an kewaye shi da wannan in ka jefa a hankali kwance cikin ramin zai shiga kamar wani kwando ne akai haka in ka jefa sai fada amma in ka buga hulle a yake wani gamu in ya hulle to sai ka sake duka kasa suke ne saboda yanzu an ɗora abun ga hawa ne ya kai hawa kudu yana yi yanzu duka in aka jefa duka kasa suke wannan su ne kuma ake sake daga baya ake kwasa a sake abun da su ba su zubar su a abun ya ce sun makala bayan haka sai abdullahi bin mas'ud ya ce haga makamun ladhi unzilat alaihi suratul baqara nan gurin da ka gani na tsaye ya ce nan ne wanda aka saukarwa suratul baqara nan ya tsaya lokacin da zai yi wannan jiwa أتانا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اللهم ارحم المحلقين قالوا والمقصرين يا رسول الله قال اللهم ارحم المحلقين قالوا والمقصرين يا رسول الله قال والمقصرين
nan kuma bayani ne akan wannan hadisi yana bayani ne akan aski Abdullah ibn Umar ya ruwaito shi radiyallahu anhu ma yace annabi sallallahu alaihi wasallam qala wanda sallallahu alaihi wasallam yace Allahumma arhamul muqallaqin Allah kai wa wanda suke sanan da ke sun yi aski da musu rahama ramje wanda suke abun da sun yi aski wanda sun aski gashin su gaba daya qalu wal muqassirin ya rasul Allah sai sabai suka ce su kuma wa'anda suka sai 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 ha ya manzo sallallahu alaihi wasallam sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ke maimaita wannan abun da addu'a ga wa'anda suke sun yi aski gaba daya sun aski gashin su gaba daya a cikin wata abun wasu riwayoyi su uku sannan na hudu manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa muqassirin da su ma wa'anda suke sai sai yana abin da ya hifalala aski ne mutum ya yi aski aski ya yi sai sai ya falala sai dai kuma idan lokaci ya kurato amma yanzu a ce gobe ake zuwa hajji baya daga cikin hikima da fikewa mutum ya je ya yi aski saboda yana nema yana bukatar aski wannan gashi wanda zai aski a cikin kwana guda gashi yana mutuwa kana sai ya abun ga yayi sai sai sauran kuma sai ya aske shi a wannan sai ya rage in babu lokaci da yawa inda lokaci da yawa sai ya aski kafin lokacin kuma gashin shi ya sake manzo sallallahu alaihi wasallam ya tsara ayyukan shi ranar hajji hajji akbar kuma mu kira ranar layya ranar layya ayyukan da ake abin da yasa aka ambace shi yawmul hajjil akbar saboda mafi yawan ayyukan hajji abin da ranar nan ake yin su ana ranar aikin da ake babu ranar da ake yin kuma wannan aiki rukunai da yawa na hajji a ranar nan ake yin su ko kuma ce wasu daga cikin rukunai na hajji a ranar nan ake yin su a ranar nan ake jiwa a ranar ake yanka a ranar ake aski a ranar ake tawaf ne ba to wannan ayyukan guda hudu muka ce ya manzo sallallahu alaihi wasallam ya jira su abu na farko da shi ne ya zo ya jiwa bayan ya jiwa sai ya je yanka dabbobin shi bayan yanka dabbobin shi sai ya aski
bayan haske sa na yaje tawaf ran hab ran hab aski na a wannan ake ni aski na ibada ake ni na na hajji shi aski wannan na na al'ada wannan shi ba ibada bane ba annabi yana barin gashin shi wani gama ha yana bugun kafa shi ka kuma mutum ya dauka halau sunna ce saboda shi annabi bai yi shi da niyyar takarrub ba kai kuma ka yi shi da niyyar takarrub kenan tana nan ka abun ga hannun ka kama hannun ibada manzo alayhi salatu wassalam abu ne wa al'ada ce ta ta jama'ar da yake rayuwa a cikin ta saboda ka dauka aski ibada ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya sifanta khawarij da ana sanin su da abun da yawan aski kenan ka ga al'ada ce ba ba ibada ba ce amma cikin abun da haji da umra wannan ibada ce amma wasu ya abu mutum da gashi haka zan hatu mai shi ba ba bisa da abu mutum da saman kowane wani zan hatu mai shi a wannan cikin muru'a ko tabi'a ita tana abin da take haddade muru'a ta abin da ba al'adar mutane ba ce ba don mutum ya nisance shi dukkan abin da ba muru'a ba ne ba kamar yanzu abin da misali me za a ba da misali daura zani daura zani yanzu mutane nan ba mai daura zani in ka ce wai karun ka zo ka sanya daura zani kai mutane goshi kake saya ta da mutane su suna gaba sai kana yamma wannan libasin shuhura ne abin an hana mutum ya sanya abin da zai keɓanta da mutane yanda mutane suke abin da ke abin da ne yake suna wannan ladubba na mutane da wannan kinsu ya kamata mutum ya tsaya a kansu amma matsalar kan mutum ya dauko wani abu wata al'ada ta wasu ya zo ya dauke ta kama kuma ita ce al'ada al'adar gurin kamar yanzu wasu abubuwa na tura mu dauko su mu sa su cikin mu mu maida su su ne al'adunmu al'adunmu akwai su saman su da ke abin wannan kafurai ne mutum ya dauko wani abu nasu ya maida al'ada ga musulmi wannan bai dace ba uniform na aure wannan duka koyi ne da wasu ko ba al'adunmu bane ba daga abun ga wasu muka gani sa'an duka abubuwa ne wanda suna kallafa mutane abinda ba sa iya wasu suna shiga bashi wasu suna ta wannan hanyar wata akan ta samu wannan uniform in komi tana iya shiga wannan duka abubuwa ne wanda mu da kanmu ke daure kanmu da kanmu da karshe sai mun dauri kuma mu kasa